gangan wa hari tana ba mu gurba ni shamai koi ma halasi amma koi ma halasi amma ba mu ne koi ma bata ma mutun ce koi ma halasi amma ma ga kakani ka kai yangai wasu mai kan ruwa koi da Allah kai dan gine ka koi da ga ko amin koi kan da wasu malbarka amin dan burka rabai boy dunya ba na bene no dan da no da ni kan da Allah no Nigeria amin abule gana ka kiribo ne abadi da muresi kai ma ba ai wa abule gana shata mi amin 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 abule gana ka wa duda muresi Allah abule gana ka kom tamara wa duda muresi amin polisi kan yanga di ko gondi da goy tere kan yanga tabura di taribo di kanam gora di ko di moida amin amin mana yi ziyara amin amin ani ga fatta ko mana mu fatta amin ka han ko ko muna kare kullawa ran amin ko na farasi amin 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 subhan amin abule gane wa amin ujo basa amin wanda bicho amin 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 iko me darman da darman tare ne amin matakan igala amin mana yi musamman kina bayani kai ga english ne da bai amin mana yi musamman kina bayani kai ga faransa bai mana yi musamman kina bayani amin ko me darman kina san amin sama ko me ke musa kan da kullun ne kai ne mo darman amin ko kula yi bai mo da shi amin ga alfarmara amin yi bacau alamar sharafo shi jinsa amin ko ke bai hakan ko amin amin kan bona ta bukata amin Fatiha da salatu fatiha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.